Malam Muhammad, za ka iya gaya mana cewa wannan titi ko na ina ne? Wannan titi ya taso daga 'yan lemo ne zuwa kogodo, ya kai har wajen ma dai sabon titi. Kuma wasu kan ce in an bi har za a iya zuwa Sheka, Kwarai kuwa. kuma a je su Darmana haka da sauransu. Insha Allah. To ko za ka iya faɗan tsawon lokaci mutane suka kai suna cin wannan hali da lalacewa wannan titi? Akalla ba a kasara ba, lalacewa wannan titi ta kai kusan shekara 10 ko 6 ko 10. To da can titin a haka ke kuma a daga baya lalace? Lokacin mulkin shekaru tabbas akwai waɗansu da suka zo sassarki labaran su suka yi kwantaragin wannan hanya. A lokacin da suka yi kwantaragin wannan hanya sun yi iya abin da suka yi dai, abu ya zo ya wuce, aka zo ana ta bayanin yadda za a yi kuma za a yi kwanta, shi ne suka zo suka zuba mana wannan bakin mai suka yi tafiya su. Halin yanzu na ga gidaje sun fara rubuta, koya su mutanen gidajen suka kasance? Mutanen gidan da sun gudu. Mutanen gidan da sun gudu, ya za su yi mutum ina gani zai zauna in mutu ne? To wani irin kira kake ga gwamnati? Muna kira ga gwamnati, mun kuma yi, muna ƙara yi a yanzu, muna ganin da insha Allah wannan gwamnati wacce muka zaɓa yanzu mai adalci ce. Muna roƙonta da ta duba halin nan da muke ciki. Na farko yaran mu ba sa iya tsallaka su je makaranta. Yanzu in banda Allah ya taimake mu ma wani mai arziki da ya zo mana waɗancan kwalabatin, hatta gawa idan an ɗauko daga nan unguwar ba a samu, sai an kewayo ta can sannan ake zuwa makabarta da ita. Madalla, muna godiya kwarai da gaske. Sunana Hayatuddin Hamza Safiu, kuma ni ne ciyaman na mai Kalwa Youth Foundation. Ziyarar nan mu dai za mu iya cewa kusan mun sa rai, saboda duba da yanayi na zama da muka yi so ɗaya so biyu kusan so uku ma da sanata akan wannan magana. Duk sanda muka je magana shi ta farko shine titin na 'yan lemu zuwa Kungawa yana raina. Duk wani abu da za ku kawo, wannan shine a farko kafin na waiwai wani abu da za ku kawo, wanda wannan abu da ya faru da ya ji labarin abin da yake ƙasa, ya turo da wakilai don su tabbatar, su gani, su shaida wannan abu haka yake, kuma sun shaida fiye ma da labarin da yake. To muna kyauta zaton wannan abu bi iznillahi ta'ala sai dai mu sashi a addu'a, kuma mu kyautata zaton cewa wannan titi kaman an yi shi ne. Sunana Aliyu Alkali. Matsayi mun zo ne da matsayin wakilai na sanata, mun zo mu aiki sa halin da yake ciki da mutane suke musamman wannan zaizayewar kasa ta faru a gurin sosai. Abin ya ɗauki hankalin sa sosai, ya sa mu kuma duba magani. To dama wannan aiki na daga cikin ayyukan da sa a ransa, insha Allah a cikin ayyukan da zai fara yi, wannan aiki na daga cikin ayyukan da zai yi. Da muka zo nan sun ƙara yawa da wannan damuna, shine muka zo mu gani mu gani yake faruwa a gurin, domin mu je mu sanar mai da report, kuma mun gani abin ya wuce ma yadda ake tunani. Mutane ne suna cikin matsala sosai bisa wannan zaizayar kasa, ya fara cin gidajen mutane. To wannan tabbas za mu je mu faɗa mai abubuwan da muka gani, kuma da irin tsananin halin da mutanen wannan yanki suke ciki. Kasancewar wuri ya zama dama can titi na wurin ya zama haka, ko kuma a'a yanzu ne ake kokarin samun titi? Dama kamar yadda aka faɗa mana, akwai proposal na titi, akwai titi ma gurin da muka gani mun wata alamar baka kwalta, amma in ka zo gurin nan ba za ka taɓa tunanin a duniya ma an taɓa yin hanya ba, ma ba titi ba, hanya wacce al'umma suke yi, saboda gurin rami ne, tsawon ramin zai kai mita 8 mita 9, haka zaka ga tsawon rami. To kaga wannan ba karamin abu bane, ba ka taɓa tunanin gurin da zai rami mita 8 mita 9 a dama an yi hanya ba. So wannan shine abin da muka zo muka tarar, a da an ce akwai hanya, amma mu yanzu ba mu ga alamun ta ba ma, yanda wannan abin yanda gurin ya zama yanda ya zama yanzu. Me tabbacin samarwa da al'ummar wannan yanki wannan aiki da gaggawa? Tabbaci shine nan abu daya, shi sanata ne a matsayin sa na deputy minority whip, yana cikin principal office na majalisa. Mun san zai kokari ya shigar da wannan aiki kuma a zuwa, saboda abin ya tsaya mai a rai sosai. Duk wanda yake tare da shi ya sani zai magana ayyukan da zai ko wani aiki da zai fara, wannan aiki na da gaske. To muna da tabbacin sanadiyar wannan abin da yake faruwa, kuma da wannan matsalolin da muka zo muka gani, za mu kai mai report, kuma insha Allah mun san zai ƙara tabbatarwa an sa wannan aiki a cikin kundi na wannan shekara ko na shekara mai zuwa, domin a tabbatar da cewa